Kamar dai yadda na gaya muku, wannan jarumin sojan fa shine sojan da ya jagoranci kashe wannan kasurgumin ɗan ta'adda wato Halilu Kacalla Sugu. Kuma wannan sojan mutum ne mai kishin jama'ar ƙasan shi da ma ƙasa baki ɗaya. A kwanakin baya ne fa da wannan jami'in sojan ya yi nasarar kashe wannan kasurgumin ɗan ta'addan a wani artabu wanda bai fi sati biyu da yin hakan ɗin ba, wasu daga cikin manyan sojoji suka kama shi, aka tsare shi a prison a Gusau da ke Zamfara, wanda daga bisani aka kai shi Abuja. In takaice muku hatta ahalinsa ma ba su san ina aka ajiye shi ba. A kama mutum a tsare shi a prison ba tare da iyalansa sun sani ko kuma wani dangi nasa ba. Wannan ai abu ne da ya kasance ana a manyan masu laifi, kuma su ma fa sai an sanar da iyalansu. To amma fa shi wannan sojan an kama shi ne bisa wannan dalilin. Wai a lokacin da aka kashe wannan ɗan ta'addan ba a bashi umarnin ya kashe ɗan ta'addan ba kuma ya kashe shi. Shin amma kun ji wannan dalili ya kwanta muku a zuciya kuwa? Lallai idan haka ne kuwa wannan cin amanan tsaro ne. A ce wai jami'in soja ya kashe ɗan ta'adda sai an tsaya ana ce ba a bashi umarni ba. Shin idan su suka so su kashe su umarnin waye suke tambaya kafin su kashe? Dan Allah mu taya bawan Allah nan da addu'a Allah ya kubutar da shi. Domin ku har kawowa yanzu fa bawan Allah nan yana tsare a hannun sojojin ba ɗuriyarsa balle labari. Muna kuma roƙon Allah ya kawo ƙarshen zalunci a ƙasar nan ga dukkan azzalumai. Allah subhanahu wataala ya samu dace.